Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato haƙiƙanin gaskiya ya ‘yan uwana, wato jama'atul muslim 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Wallahi al'amuran da ke faruwa yanzu a cikin wannan rayuwa, wallahi sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato gaskiya fi sabilillahi muna cikin wani tashin hankali da wani tashin yanayi wanda mu tun da na ganin aka haife mu ba mu taɓa ganin wannan irin tashin hankalin da a yanzu muke ciki ba. Jama'a, kawai sai dai mu ce ya kamata a ce mu tashi da addu'o'i da komawa izuwa ga Allah, mu koma izuwa ga tuba izuwa ga Allah shine kawai mafita. Domin kuwa idan ka duba ka gani za ka ga cewa gwamnati ma ita da kanta ta kasa. Wato gwamnati ba za ta iya ɗaukan wannan matsalolin da suke faruwa a wannan arewacin Najeriya ba. Saboda idan ka duba za ka ga cewa kullum wannan abubuwan da ke faruwa ƙara ci gaba yake yi. So saboda haka ina ba ku shawara 'yan uwana, ya kamata mu tashi tsaye, bayan kuma muna addu'a, sannan kuma mu tashi mu tsaya tsayin daka mu kare kanmu, saboda ba za mu tsaya muna bacci a cikin gidajenmu sannan mu zo mu ce cewa kawai babu wanda zai shigo ya zo ya kawo mana wani matsaloli ba. Dole ne sai mun tsaya bayan muna addu'a kuma mun tashi mun kare kanmu. So jama'a, wato abin da ke faruwa shine gaskiya fi sabilillahi yanzu duk da abubuwan da ke faruwa za ka ga waɗansu wai ƙungiyoyi sun fito suna irin nuna cewa su masu taimakawa gajiyayyu ne, waɗanda ba su da shi ko waɗanda wani iftila'i ya faɗa musu. Wato sai ka ga cewa wai idan suka ba da account number su suna neman taimako, nan ko su waɗansu ma ba su je ma sun ga wannan matsalolin abin da ke faruwa ba. Kamar for example, yarinyar da wannan iftila'in ya faɗa mata, waɗansu marasa imani suka je suka yanke mata gaba. Wato sai ka ji waɗansu ƙungiyoyi sun fito suna magana cewa a taimaka musu, yarinyar nan bayan da iyayenta za su yi da sauransu. Kuma idan ka duba za ka gani cewa wannan yarinyar a jama'ar take, ba fa a Kano wannan abin ya same ta ba. Jama'ar kuma is under Bauchi State, a ƙarƙashin Bauchi State ne. So sai kuma waɗansu ƙungiyoyi sai su fito ba ma su san cewa ya ake wannan ibtila'in ya faru da wannan yarinyar ba, amma har an fara yada a taimaka musu, ga account number wayewa da sauransu. Wannan duka bai kamata ba. Ya kamata a ce ku yi tsayin daka, ku yi bincike akan abin da ke faruwa ko akan abin da ya faru, sannan ku yanke hukunci. Idan taimako ba yana da kyau wannan yarinya ta cancanci ma a taimaka mata, amma kar ku yi irin wannan abubuwan ku ce wai a taimaka, wanda kuma ku ba ku tashi kun je kun ga wannan yarinyar irin situation din da take ciki ba, amma kun zo kuna magana cewa ga account number a sa muku kuɗi. Shi yasa duk zaka ga cewa da irin waɗannan abubuwan na son zuciya da rashin imani, duk irin abubuwan da wani ibtila'i duka da ya faɗa mana, duk irin abubuwan da yake faruwa kenan. Saboda rashin san junanmu, kowa sai ya yi kuɗi, kowa kawai irin gashi nan ana tafiya kara zube, daga mu talakawan har gwamnati. Kuma jama'a kar ku manta, mu dinnan mu ne fa mu talakawa, mu ne gwamnati.
idan ba mu tsaya mun gyara ba, wallahi tallahi gwamnatin nan ba abin da za su mu da kanmu muna cikin matsala, muna da babban matsala. Ka ga tsafi-tsafi, ka ga duk wa'yansu abubuwa na shirka na waye da sauransu duka a junanmu muna yi. To jama'a dan Allah dan annabi ya za a yi rayuwa ta ci gaba haka? Ya za a yi ba za mu ga ibtila'i kala-kala suna faɗo mana, Allah yana jarabtar mu ba? Sai mun koma ga Allah, sannan Allah zai ba mu mafita. Idan ba mu canza ba, Allah ba zai taɓa canza mu ba. A junanmu ne wannan abubuwan, ba komi ba ne za mu ɗora a kan gwamnati. Duk da Allah ya haɗa mu da gwamnati azzalima wacce ba ta san haƙƙin talakawa ba. Wai wannan tallafin da na ji ana cewa za a bayar, wai each local government, wai mutum 1000, duk irin dukiyar da arzikin da Najeriya take da shi, wai a local government guda wai mutum 1000 za a ba shi 20,000, which is bullshit. Ƙasashen da suka ci gaba, Turai da waye da sauransu, in ka gani yadda ake taimakawa mutane, at least aƙalla ƙasar baka samu kuɗi ba a every month. Tun da wannan corona ta fito za ka samu at least 200,000 na kuɗin Najeriya. Amma saboda Allah da annabi ka duba ka ga irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Mu da kanmu muna da matsala, talakawa ba amana ba komai. Duk wanda ka ce dan Allah dan annabi rike min amanan nan, ɗa yana tsoron uba yana tsoron ɗan shi, ubangida yana tsoron yaron shi a kasuwa. Wannan kowa yanzu tsoron kowa yake ji, babu amana. Mata tana jin tsoron mijinta, miji yana jin tsoron mata. Wace irin rayuwa ce muke ciki, for God's sake? Wallahi sai mun gyara, wallahi sai mun tsaya da addu'o'i, mun tashi kuma mun yaƙi da irin abubuwan da yake cikin zuciyoyinmu, sannan za mu samu mafita. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Base. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.